Bayan samun rashin jituwa, shahararren jarumin TikTok G-Fresh Al-Amin ya bayyana cewa yanzu sun dawo jituwa da sabuwar masoyiyarsa, Alpha Child Borno. A bidiyon da suka wallafa a shafinsu na sada zumunta suna rungume da juna, G-Fresh ya nemi afuwar masoyansu kan maganganun da ya yi a baya. A cewar G-Fresh, "Mun samu daidaito tsakanina da amaryata. A baya an samu wata tangarɗa, amma yanzu komai ya gyaru." Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Shahararren jarumin TikTok G-Fresh, wanda aka fi sani da Al-Amin, ya bayyana cewa yanzu sun dawo jituwa da sabuwar masoyiyarsa, Alpha Child Borno, bayan rashin fahimta da suka samu. A bidiyon da suka wallafa a shafinsu na sada zumunta suna rungume da juna, G-Fresh ya nemi afuwar masoyansu kan maganganun da ya yi a baya. Ya nemi afuwar waɗanda suka ɓata musu rai, tare da sanar musu da cewa an sanya ranar bikinsu a ranar Asabar. A ranar Talatar da ta gabata dai, G-Fresh ya fito a wani bidiyo inda ya nuna cewa lamarin aurensu da Alpha yana cikin matsala, kuma akwai yiwuwar a dakatar da shi. Wannan dai ya haifar da muhawara a social media, inda wasu ke ganin cewa ba auren da za su yi ba, sai dai neman hankalin jama'a. Sai dai a ranar Laraba, G-Fresh ya kawo ƙarshen wannan magana, inda ya bayyana cewa yanzu komai ya dawo daidai. Don haka duk waɗanda muka ɓata musu rai, muna neman afuwarsu. Insha Allahu bikin zai kasance tsakanin sati 4 zuwa wata ɗaya. Za mu sanar da lokaci. Yanzu alhamdulillahi ina cikin farin ciki, inji G-Fresh.